Ai, que Cagayo, Wali, ya come on, come on. Na fata daraktocin hukuma a yau da kai saka aki da tariki da jihar Kano suna kallon abin da yake to wannan kan me eh kan ayu
to an ɗora kan ayu akan tukunya na'am madan Allah kai garba wa ko doro na wa kace shin namijin duniya ke nan musamman wanda ake dogon shagalin sallah wajen kashe na amandawa ba sai kinga ka garba ga ruwa ga daji to sai dudura abu yake a duniya ko dafa zai yi akai mago a mai koyi sai na koma kofar gaba na yi da wakar sun hannu muna yi wa babban sakatare a hukumar ciniki da masana'antar jihar Kano Alhaji Nasiru Dantiye barka da zuwa. Wadon Allah garba dare da yawa rana da mutu. Shi garba kasaitaccen musulci ne kuma kasaitaccen maharbi ne duk inda ka taɓa shi yana nan. Kada ka tunaga ya haɗa kayansa a cikin tukunya ya yanka ya haɗa da reza kuma ya haula da balabi kuma san me zai fito da shi a ciki garba ga ruwa ga daji tukunya ce ya sa abubuwan sa na hatsari wanci a ciki to san abubuwan na hatsari wanci ba hatsari ba ne wanda a cikin hatsari ba Allah hato ne kala kala gashi nan sai mun zake da baki wato yana addu'a musan abin da zai kawo shi duniya a gaban mu dai bude tukunyan nan ba komai a ciki ya zazza yan ganyayyaki to ga kudi nan don Allah to ma nake kan ciro mai fara ranke dai yi mana a'a shi ne shi ya zubo shi kura maganin kare goma to yana fagen maharban kenan kura maganin kare ko a haji garba ba banza to mana sai kai baka kuna kuma ya ci tsara raga da shi eh aje ka dauki to na dalle baban shiru ha to a hanzarta saboda lokaci kuma muna da mutane da yawa shiga da fita matai wa daure komai ne kare da fani ba gas ba ku je zuwa ya sa ka rana tabbata tabbata saka mai da ya kamata ka ba MD ka ba MD ta ba ka dan ka ajiye ta ka za su fita da sirara yi mana yi mata kyauta gaskiya ne eh ka san da namijin duniya yake zaune mi ka mata samu wani abu ka bata ko kibi za ka bata ko kibi za ka bata ruwa da kuma daji shine ya sai kamar sun tsaye wajen guda 20 a cikin sidiyar nan waccan ma karamar to MD ga kudi nan da kifi ya kawo ki kiki ga wada ne ka ta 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 ka ta
Allah. Abara rike mata. Aba director sun talmin jibri rike mata. Aba director sun talmin jibri. Director zubulu sun talmin jibri. Ha? To. Allah malamai yawa. Wannan suwa ya tsaye ne dan Allah. Suwa ya tsaye dan Allah ku kauce mana. To, kakin baka ba lokaci. Ya kamata yawa suro mani da maka sa annan gaga ni kudin dubun ko mu ya kace mutane ka ni kan da rawaya ne banda makaji har yanzu ni ba ku kasaba ne mu ko sai kage ta mu da Allah mana suka san mana sun san ba sani kan ruwa to garba garuwa ga daji mun gode saboda lokaci to to da muka zo tsakiya ga wani mashahurin mutum a wannan fili na namijin duniya wato na jallu baban shirwa kenkeso batamiya mana taba mu shi mana kenkeso batamiya shine kwartan uwa mai wuyan kamawa imana shine tashi mana Allah ta jalla haka kan kankan kunya mana aha na jalli ga Allah don Allah na jalli gashi da ganyen tufafiya dan malam Musa Allah ka malam Musa dan Allah ka ci gaba da harkar malam ku dena mana gyara mana tufiya koro sulkin ganiya koro sulkin na ba ma da nama wanda ba su gane ganyen tufafiya ne rake da ganyen tufafiya ne dan kura ci marka nama mu ma ce ba go abinci idan ya kwana sai da bobi na bar da ma da kin karo ayo ai go ba sai matar aure ko mai da ka ba mu ko na mamba na ka ba ni ko na mamba go ka ba ni ko ma ta tomo ka ba ni ko gidin bauna ka ba ni wannan kallon kuwa muke amma a gidan talbijin na ARTV gidan talbijin din da aka fi sani da mai asin da asin Allah na baiwa bawa abinda uwa ba ta baiwa na ba ina koma ilal ana ta kini da yungu yayi yana ma ya tanke da mata da farkon bauna za mu yabe kai mai bakin azaba kai mai bakin bala'i to bi ni ko ai ganka da wanki ji dan bai kyau da kai ba dan yin tufafi badan ma da akin ka mai mata mai mata mai taron jari mai ana jefiya Bala maka fara kala inni bari in mun ka bala inni akabullahi rabbul alamin na ga ya maka kai ne daga kiye mai aya baka sani ba ko daga ta kare ani ni na gani baban shirwa ni ba sa ba sa wai ni wuta da maganin bangai ni turu maganin mawuta inda wuta mu ci nama in ma babu wuta mu ci nama in da rai mu ci nama in ma ya buge mu ci nama na gidan wannan ni na gani da masa sai kibiya ni na gani guguwa sai tarne ni turu maganin ma'aukaci ni kwartan uwa mai wuyan kamawa yaro ka kama garinku ai ta zurutun banza ka bari ran uban kai ba ta dan kirgin wannan kai ni gundun kunama mai kama da sirgin doki kowa ya hauni sai riga mu tashi a gude Allah ka fishe mu kunyar abokan tafiya Allah ka fishe mu kunyar iyayen gidana Allah ka fishe mu kunyar otel dan kulu Allah ka fishe mu kunyar garo baban laifi Allah ka fishe mu kunyar abokan tafiya mu dan kirgin wannan kai subhanallahi subhanallahi na ce ba kai na dalili kar ka tsoro komai da ma dai mai gani maza a wazawa sai ga uwa ga yayanta kina shin gwajin mai sai ana
ina man kare kai bai bawa sallan wannan shiri na namijin duniya da musamman ne don zuwan murnar sallah a madadin da kake gani dukkanin su wanda duk alamari kwana ne yana yi najalli baba koba ne kai duniya a sanka kyale haka ka bayyana su dan ba mi ma za ka yi wani wasa anan ba ranar ka da baga za mu baka najalli baban shirwa keke zo bata miya ko san uwa mai wuyan kamawa to muna cikin haka sai ga wani babban bako mujin aljana da mutane wato Alhaji Ahmadu Kofar Na'isa shi matarsa ɗaya aljana ɗaya mutum mun taɓa nuna matarsa aljana a nan gidan ita ce take yawo da shi duk duniya ya kamata ka ɗaga hannu mutane su ganka yawa shine wata ran muna cikin wannan shi a wannan gida nace yin wa nake ji da haka sai ga gashashiyar ka da mafiyar kaza ya ba ni cinya gaban mutane to amma ka mu zo gare shi za mu koma kan maga yakin maganin Kano maga yakin zaki bakan Kano Malam Isma'ila Bauchi tashi an zo ta Bauchi da yake Bauchi da yake ya san yadda zai to ga dinka ba to ga maga yakin magani ko maga yakin sarkin bakan Kano zai gode tasa bagintar mu gani uwa maga yakin Bauchi Isma'ila ka gayo wa maga yakin na garba uwa alin jona to ina mutanen sa mutum biyu ne su fito mana da akwatin nan ya dauko ban san abin da zai da su ba mai bacin duniya
To ga wasu ƙananan akwatuna nan yana budewa. Ka nuna masu kallon mu a gida su san cewa babu komai a ciki. Dan ya baya kaɗan mai komo. Ga yaron sanan ina zubawa da ganye a ciki. Ga ganyen darbejiya nan ana zubawa a cikin wannan akwatin da muka gaba kuma. Turare ke zuba a ciki. Ya rubu a kwatuna. Mutanen da bakinmu araba bakinmu aminu ah aminu guraba bakin nan ga bakin nan ga eh Kolote ya kama kare. Zauna nan da Allah. To magayaki mun gode. Magayaki mun gode Allah ya sa ka alheri. Kai kuma turo mun komo sai mun baka hutu. An gane ko? Yadda abun nan da kai mun gode. Yanzu
shagari ka shirya shagari ka shirya sarki dan lai da ke zankata ba dan lai da wakin kugu dan boko dan arabiya dan tauri dan magani dan komai da komai sarki dan lai da wakin kugu dan lai da fari an wannan da hatu mai gaban mai yamma mai kudu mai yamma ya ce mai